kin je gidan wata kin kafa hiran ki kenan doluwa wawuya ko addu'a nake ina tunanin wani yazo mu ci muna da kuɗi a cikin ɗakunan mu abubuwan gaskiya daga farko kowa gani na suke kaman ban da hankali ɗan matan arewa suna da kyau ɗan matan arewa suna da hankali ba za ki taba zama abu mai amfani ba baki da amfani in gobe kin ganta ta siya a hanya tana iskanci mace mai daukan hoto me yasa mad mad so I like being mad make a difference ba inda a Nigeria yafi dadi kamar arewa watch Haske Matan Arewa on Arewa 24 DSTV channel 261 and on GoldOne TV channel 101